Idan mutum ya samu jin ciwo za ku ji ana faɗin a yi masa titi. A yi masa titi, a yi masa titi. So a wannan bidiyon zan mana bayani kan me titi, me amfanin shi da kuma lokutan da ake yin shi titi ɗin. Full meaning na titi shine tetanus toxoid. Allura ne da ake domin kare mutum daga kamuwa da cutar tetanus. Wanda ya san sunan cutar tetanus da Hausa ya rubuta mana a comment section. Shi dai tetanus wani cuta ne da yake kama mutum idan aka samu ƙwayar cutar Clostridium tetani ya shiga jikin mutum. Wanda wani ƙaramin ƙwayan halitta ne wanda ba a iya gani da ido, wanda yake shiga jikin mutum idan aka samu yankewa ko kuma idan aka samu fashewa a fatar mutum. So idan aka samu shi wannan Clostridium tetani ɗin ya shiga jikin mutum yakan ƙera wani toxin da ake kira tetanus plasmid. Wannan toxin ɗin yana attacking nerves na ɗan adam, wato yana attacking jijiyoyin ƙwaƙwalwa na jikin ɗan adam, ya sa mutum ya kamu da abin da ake kira cutar tetanus. So alamomin da masu cutar tetanus suke samu sun haɗa da muscle spasm, abin da za a iya kira da jijjiga. Mutum zai samu jikin shi ya ta jijjiga. Idan aka yi magana jikin mutum zai dinga jijjiga. Idan aka yi motsi jikin mutum zai dinga yin jijjiga. Kai hatta da haske mutum ya gani jikin shi zai iya zuwa yana jijjiga. Saboda na gaya muku already nervous system yake attacking, so mutum baya da control na muscles ɗin shi. So abu kaɗan duk abin da bai kamata a ce ya sa muscles ɗin mutum su dinga jijjiga ba sai mutum ya zo ya dinga samun muscle spasm. Wani spasm ɗin in ya tsanani har zai iya sa mutum ya karya ƙashin jikin shi. Still wannan muscle spasm ɗin zai iya sa matsalar numfashi, mutum ya zo baya iya numfashi yanda ya dace. Mutum zai iya zuwa ya samu lockjaw, wato bakin shi jaw ɗin shi ya zo ya haɗe, baya iya buɗe bakin shi balle a yi magana ko kuma a yi maganar cin abinci. Mutum kuma zai iya zuwa baya iya haɗe abinci, muscles ɗin shi na nan sun rirriƙe ta yanda ba zai iya ma haɗa abinci ba. Mutum zai iya zuwa ya samu hawan jini, jinin shi ya hau ko kuma a samu jinin shi ya ƙasa. Pulse ɗin mutum, wato bugun zuciyar mutum zai iya hawa ko kuma a samu ya ƙasa da dai sauransu. Wato akwai abubuwa da yawa marasa daɗin ji waɗanda mutum zai iya samu idan ya kamu da cutar tetanus. To sai mutuwa, mutane da yawa da suke kamuwa da cutar tetanus suna rasa rayukansu saboda waɗannan abubuwan da cutar yake sawa. So shi wannan cutar tetanus yana iya kama maza, yana iya kama mata, sannan kuma yana iya kama yara, kai har ma jarirai. Za ku ga jariri an haife shi maybe a yanke masa cibi, garin kula da cibin za a zo a ta samo abubuwa ana samun shi different varieties of abubuwa, wanda cikin waɗannan abubuwan ne wani lokaci za a iya ɗebo abin da yake da wannan Clostridium tetani ɗin a barbaɗa mishi, and from there jariri zai zo ya kamu da wannan cutar. So idan kuka dubi abubuwan da na ce muku wannan cuta yana iya sa mutum ya samu, ku auna ku ga a ce jariri ya samu irin waɗancan abubuwan. Ai kun ga jaririn sai dai wani iko na Allah, amma tafiya zai yi. So saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye. The good news is akwai rigakafin shi wannan cuta na tetanus ɗin. Akwai alluran da idan aka ma mutum zai taimaka ya kare shi daga kamuwa da wannan cutar na tetanus. So yanzu abin da ya dace shine kowannen mu ya yi ƙoƙari ya je a mishi allurar rigakafin tetanus. Ana ma yara, ana ma manya, ana ma mata, ana ma maza. Su yara dama yana cikin immunization schedule ɗinsu, za a ba su wannan titi ɗin. Su kuma mata yawanci idan suka je awon ciki lokacin suka je ANC ana ba su titi shot. So kun ga maza ne kawai ba su da wani abu da yake sa a ce in suka je za a ba su, sai dai in mutum ne ya ra'ayi dan kanshi ya je aka ba shi, ko kuma idan mutum ya samu jin ciwo ya je a ba shi. Shi yasa cutar ya fi kama maza. Mafi yawancin wanda suka fi kamuwa da cutar tetanus maza ne. So da mata masu ciki, da mara ciki, da maza, kowa yana buƙatar a mishi wannan rigakafin na tetanus saboda tsaro. So masu buƙata za su iya zuwa asibiti, duk wani asibiti da ake immunization za ku gaya musu kun zo kuna so a muku rigakafin tetanus. A can ne za su gaya muku ko sau nawa za a muku, tare da lokutan da za a na muku allura. Sa'annan idan mutum ya samu jin ciwo, musamman idan aka samu an shekara 5 ko kuma fiye da haka da ya mishi alluran titi, yana da kyau ya je a mishi booster dose na titi domin samun kariya. Sa'annan yana da matuƙar muhimmanci a kula da gurin da aka ji ciwon nan sosai. Allah ya sa mu dace.